kiwoce. A cikin shirin namu na yau za mu ji karashen bayanin Malam Yunusa Yakubu Sakwe akan kiwon tsuntsuwar nan wato salwa. Ni ne Abubakar Ahmad Tijani, jagoran shirin. Makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwoce-kiwoce. Shirin da kan zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato NAERLS. A yau a cikin shirin kiwace-kiwace ina tare da Malam Yunusa Yakubu Sakwe domin tattauna alfanun da ke tattare da kiwon salwa. Malam Yunusa Yakubu Sakwe, barka da zuwa wannan shiri. Assalamu alaikum. Sannan. To, kai maganar gida ko mahalli ko dan kejin da za a gina wa salwa. To, ita salwa idan za a gina mata keji, za a gina keji yaya faɗi da tsawon wurin, shin za a yi ne wanda zai ci gado ko da za a dan yi shi ne haka dan karami? A gaskiya wato shi muhalli na salwa wato wannan fakara ba abu ne mai cin kudi da yawa ba, kuma ba mai cin fili da yawa. Ko da keji iri na yaran da sukan kiwo wannan tattabaru ko kuma sukan kiwo wannan na dajin nan kursiya, irin wannan kejin ma kawai kana iya zuba su a ciki. Ko kwali ma kawai irin kwalin da ana sai da su buredi ne da gwangwani milk ne, idan zuba su sai a zuba salwa a sa wato a bubude su wajen da dai iska zai zabunna. Amma in mutum yana so ya gina masu gida ko da amfani da katako ko da bricks wato bulo haka, sai kamar a ce 12 by 6 wato feet shida a wajen fadi, sa'annan kuma kafa shida sa'annan kuma kafa 12 a wajen tsawo. To wannan zai dauka kamar guda 100 zuwa 150. Wannan kuma koda da katako za a iya yin shi, ba dole sai an yi da block ba. Za ka iya samu kafanta ya sa katako, ya sa wani katon katako a kasa, sai ya sa shi akan wani abu domin kada kasa ya lalata wannan katako din. To idan an sa katako din sai a sa yanda ka gan ana buka irin na fulanin nan, sai a yi shi kamar yanda ka ga ana yin buka, sai a zuba shi salwa akan wannan katako, amma za a sa kashi ne wato katako, dusan katako, yanda ka ga ana sa irin na kajin nan, sai a zuba salwa. Amma yana da kyau kuma idan an zuba wato dusan katakon a mammanna wato leda domin mai su salwan nan suna iya cire wannan dusan lokacin da suna kanana, kuma zai kashe su. A manna kan dusan katako din wanda a jera takadun ko ledoji domin akan dusan katakon nan, domin kar su zo su ci lokacin da suna kanana kada ya zo ya kawo masu illa. Amma lokacin da sun yi sati 2 za a cire wannan duka, sai a kyale su suna yawo suna ci abinci, wannan ba za su ci wannan dusan kuma ba. Wannan lokaci sun gane bambanci tsakanin abinci da wannan dusan. To idan kana kiwon salwa, takan nuna ne cewa idan ba ta lafiya kakan ga alama a jikinta koko da ya shi makiyaya zai gane cewa salwa ba ta lafiya? To akwai ayoyi da dama wanda makiyayi zai gane shi wannan alita Allah ba shi da lafiya, wato salwa ko fakara ko quails kamar yadda muka ce a farkon bayanin mu. Na farko dai suna da wani kukan da suna yi mai daɗi, wanda in kana jin shi a matsayin ka makiyayi kullu kana cikin annashawa da nasuwa. To lokacin da sun daina irin wannan kukan, alama ce cewa ba su da lafiya. Wannan kenan. Na biyu, idan ba su da lafiya kwata-kwata za su daina ci abinci. Lokacin da ka zo duba wajen da ka zuba su wato mawalinsu ka gan ba sa cin abinci, to akwai rashin lafiya tare da su. Na uku, idan ka nura da wato fika-fikansu, idan sun sauko da fika-fika a kasa, wannan yana nuna cewa akwai rashin lafiya. Da duburansu wato wajen kashi, ya gan kashi a manne
da wajen duburansu ko da gashin duburansu, wannan alama ce da ka nuni cewa gaskiya akwai rashin lafiya tare da su. Amma abu daya shine shi fakaran maganin su mai sauki ne, ko da yake makiyayi da dama ba su san menene wannan fakaran ba, amma yana da kyau muna ba da shawara makiyayi su je Jos su sayi wannan salwan, yana da muhimmanci kwarai da gaske. To maganin su ba abu ne mai wuya ba, sai a ba su antibiotics a saya a kasuwa, a zuba cikin ruwansu da suna sha, wannan shine ya zai magani duk wannan matsalolin da ka tare da su. To da yake ku manazarta wato masu ilimin kimiyya game da kiwon dabbobi, ban sani ba ko akwai dabara da kuka gano da ake bi wajen ciyar da ita salwa, ko dai mutum na iya ciyar da ita ko diyar da ya gara ma akwai bata abinci, wadan bata abinci. To gaskiya yanda ana ba su abinci bambanci shi da na kaji kadan ne kawai. To su ma yanda ka ga kaji ba haka ne kawai kajin irin na turawa haka kawai zaka zuba musu dawa da sauransu ba. Su ma salwa ko fakara ko quails suna bukata sinadarin na gina jiki su ma, saboda haka dole sai an lura da abinci mai gina jiki kame a hada abincinsu. Banda haka kuma dole ne sai an lura da abinci mai kare jikin kuzari, wato carbohydrate mai kare jiki kuzari da karfi kame a hada abincinsu. Sa'annan kuma za a lura da abubuwa masu sa jiki ya yi kyau, wato vitamin, lokacin hada abincinsu dole sai an lura da wannan. Wato na farko ga makiyayi wanda yana so ya fara kiwo wannan fakara, ina ba da shawara ya fara daga 50 zuwa 100. Idan ya samu 100, in yana so ya shirya da abincinsu, ila kawai sai rabin buhu na jan masara, domin ba sa ci abinci da yawa. Idan ya samu wannan rabin buhu, sannan kuma ya samu rabin buhu na soya wake. In ya samu wannan, sai ya samu wato wannan kifi, kananan kifi ko crayfish, ko kuma kananan kifi kamar mudu ko tiya 3. Sannan kuma ya samu wato wheat offer, wato alkama. Wannan alkama ya samu kamar tiya 6. To idan ya samu wannan alkama tiya 6, sai ya kan injin a nika. Yana da kyau kuma ya samu sinadari wato mai ba da potassium, wato karfin calcium da potassium mai ba da karfin kasusuwa. Wato anan zai iya samu kasusuwa a mahauta ya kone su, bayan da ya kone sai ya hada da wannan sai a nika. Idan an nika shi da kanshi sai ya dinga ba wannan alita Allah wato salwa suna ci, yanda abincinsu yake kenan. Bambanci da na kaji kadan ne kawai, ba abu ne mai yawa ba ne. Makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, kar dai a manta ana sauraron shirin kiwace-kiwace ne, kuma Malam Yusuf Yakubu Safe kwararre kuma manazarcin halayyar dabbobi na nan ma'aikatar bincike wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa ke bayani gamsasshe akan kiwon salwa. A shakata da wannan. Gaishe ku. Yara da mun waka mun gama, mu tai arewa mu zaziki, mu kama noma tushen arziki. Gaishe ku. Kar dai a manta ana sauraron shirin kiwace-kiwace ne, kuma Malam Yusuf Yakubu Safe ke bayani gamsasshe akan kiwon salwa. Ita salwa da yanzu ake ta gwamnati ke ta karfafa mutane gwiwa da su kiwonta. To akwai shin idan mutum ma yana kiwonta ya zai sayar da ita? Akwai kasuwar da ake sayar da ita?
shi yasa fakara muna yi mashi kirari ko minki alheri ne, babu abun yarewa a cikin jikin fakara. Shi fakara kwarai da akika ana neman shi a kasuwan nan. Ita salwan ana sayo shi sosai, ai ma kasuwan shi ma yafi na kaji. Ila dai kawai mutane da yawa ba su riga sun santa ba ne. Amma shi salwan abunda ma zai gwada makiyayi cewa kowa zai so. Shi wannan salwan yana magunguna ababai da dama a cikin jikin dan adam. Kamar yadda muka ce, wanda suna da rashin girma, wato musamman yara wanda suna da rashin girma, to ana iya ba su wannan salwa su ci, ya kara masu jiki su fara girma nan da nan. Na biyu, bincike ya nuna cewa naman wannan salwa yana kara ilimi idan mutum wato brain nashi wato kakalwa bai buga sosai. To idan yana cin nama wannan shi wato salwa yana karawa yaro hazaka, yana karawa yaro hazaka, yana karawa yaro hazaka kwarai da gaske. Banda haka kuma shi wannan fakaran idan mutum yana cin shi yana magani, wato yana rage zafin ciwon hawan jini. Yana rage zafin ciwon hawan jini, wato yana saukaka jini, domin suna da sinadari wanda lokacin da mai hawan jini ya ci shi, wannan sinadarin ya hadu da nashi jiki zai halba jijiyan su bubbuga jini na su yi tafi daidai a don samu sauki wannan lokaci din. Saboda haka ana ba da shawara cewa yana da kyau makiyayi, saboda irin wannan alfanu daga ciki, ko da ba santa ba nan da nan ya zo kasuwa, kada makiyayi ya gani kamar ba za a saya. To a ƙarshe za mu so ka shawarci makiyaya akan kiwon salwa. To akwai dai shawarwari da zan ba makiyaya akan kiwo wannan dabba. Na farko dai, idan ya fara kiwo wannan dabba, ya nura cewa kowane lokaci ya nura da lafiyansu, sa'annan kuma wato muhallinsu ya bai sanyi bai yawa ba. Na fata na ganewa ko? Ya nura cewa ba sanyi mai yawa kuma babu kuma zafi mai yawa, ya nura da wannan. Na uku cikin shawarwari da zan ba makiyayi shine, wannan tsuntsaye ba su bukatan kudi mai yawa, saboda aka ina ba su shawara su nema su je Jos su saya a vet na Jos, vom. Dan mutu ya je vom ya tambaye wannan tsuntsi mai suna quails da turanci, ko kuma da Hausa ana ce salwa da Larabci, ko kuma pakara idan mutum ya abin nan. Wannan yana daga cikin shawarwari da nakan bayarwa. Sa'an kuma kada mutum ya yarda su bera da kyanwa da macije su shiga manzilinsu, domin su da kyanwa ba sa shiri. Kyanwa yana kashe su nan da nan, da bera yakan kashe su. To idan makiyaya na kiwon su, zai nura da wannan ababe. Maki na wannan tsuntsaye ne su ne bera da kyanwa da matizai. Allah kuma ya kiyaye. To shawara na hudu shine, kullu dai ya sani cewa akwai isasshen ruwa da isasshen abinci a muhallinsu, domin duk abin da ka da rai, to rayuwa bai yiwa sai da ruwa kuma sai da abinci. Dole ne ya nura cewa akwai wuta, wato aske a cikin wajen kiwo waɗannan salwan, domin in ba aske da dare ba za su ci abinci ba, wannan kuma yaka kai ga wato mutuwansu. A nan kuma da yawa za su hau kan junansu, wannan kuma zai kai ga mutuwa mafi yawa, wanda suna kasa za su mutu, wanda kuma suna sama za su rayu. Dole ne ya nura cewa a gidan da yana kiwo waɗannan bakaran, babu wato bai yadda mutane su yawan shiga wannan wurin, domin me ba wuya su kama tsoro, nan da na za gan sun tsorota. To irin wannan tsorota zai sa ba su saka koyin ba, musamman suna shiga wajen da ta firgita ba za su saka koyin ba. To ai lafiya shine sakan koyi shine. Sa'annan kuma ya sani cewa kullum wajen da ana zuba masu ruwa a wanke yake, kuma an sa su a bigire mai kyau, wato wurin da kullum za su gani abinci, za su hau su ci, ko kuma za su ga ruwa su sha.
amma ka ijiye su wurin da ba za su yi hau su ci ko kuma su hawa su sha ba. Wannan shine shawara da zan ba makiyayi wanda suna shiri su yi kiwo wannan salwa. To makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu anan shirin namu na yau ya kawo ƙarshe. Ni Abubakar Ahmad Tijani ke cewa mu huta lafiya.